Assalamu alaikum wa rahmatullah. To jama'a na'am ga wasu sababbin fina-finai mun zo muku da su. To wannan su ne fina-finan mu na gobe Laraba idan Allah ya kai mu daga kamfanin nan naku mai farin jini Sultan Film Factory. To don haka da mai bukatar shiga tsari namu ko in ce muku group namu na fina-finan Indiya Hausa. To za ku iya mun magana ku diba yan description da wanda ya san inda description yake to yi kan description kai tsaye zai tar da link wanda muka aji sai ya ne zuwa gurfuna wanda muke sake talla a ciki. To idan mutum ya mun magana ta kan wannan gurfin in yana da buƙatar sauke fina-finan Indiya Hausa sai mu shi bayani da za a yi ya rijista da mu kowace ƙasa mutum yake a faɗin duniya. Fina-finan da muke kawo muku tallar su kan YouTube hakan ga wanda kuke fastocin su ga nan ɗaya bayan ɗaya suna ficewa. Kar ku manta ba za ku samu su a ko ina ba a sauƙaƙe za ku same su a tsari namu. Ku yi magana da mu ta kan wannan lamba ko kuma ku je kan description da wanda ya san da description yake zai tar da gurfuna mu na wasau mun yi muku jonin a ciki sai ku yi jonin ku faɗo cikin wannan group sai ku mun bayani kuna da buƙatar fina-finan Indiya Hausa. Kowace ƙasa mutum yake a faɗin duniya zai iya sauke fina-finan mu cikin sauƙi ba tare da kwanciyar hankali ba tare da tsangwama ba idan har yayi rijista da mu insha Allah kowace ƙasa mutum yake kar ku manta. To kuma ku danna mu subscribe sannan ku danna mu alamar ƙararrawa domin samun tallolin mu domin samun sababbin fastoci masu fita fina-finan insha Allah. Kar ku manta kowace ƙasa mutum yake a faɗin duniya ku yi rijista da mu domin samun fina-finan Indiya Hausa. Hanya guda ce ita ce ku yi rijista da mu idan kuka yi rijista da mu duk wani fim wanda kuke nema a faɗin duniya Indiya ya fito to za ku same su a wannan tsari namu saboda idan mutum ya zo akan YouTube